Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana masu sauraron shirin rayuwa ta ce, kar ku manta a kashi na 8 na tsaya muku a magana Alhaji Ibrahim ko zai taimake mu ko kuwa. Mahaifiyata ta aike ni siyo omo, kawai sai na haɗu da Alhaji Ibrahim a hanya. Alhaji Ibrahim sai ce, yauwa ina so na aike ki Safiya, idan kin je gida ki gaya ma mamanki gobe da wuri ta zo za mu tafi gidan yari domin ganin mahaifinki. Sai na ce to shikenan ba damuwa. Isuwa na gida kenan na samu mahaifiyata tana shara. Na ce ma mahaifiyata, yauwa kin ji Alhaji Ibrahim yanzu yake gaya min na gaya miki gobe za mu tafi gidan yari domin ganin mahaifina ya ga halin da yake ciki. Sai mahaifiyata ta ce alhamdulillahi Allah mun gode maka. Kin gani ko Safiya, ai dama na gaya miki Allah da ya taimake mu muna sa rai da Alhaji Ibrahim zai taimake mu. Kin san dai halin shi dama mun mako ne da shi yasa nake tunanin ko ba zai yi taimakon ba, amma tunda ki ga yayi haka ina kyautata zaton zai yi taimakon. Washe gari da safe muka shirya gaba ɗayan mu tare da ƙannina muka tafi gidan Alhaji Ibrahim. Zuwan muke da wuya sai muka ga Alhaji Ibrahim yana sauri yana gyara malin sai Muhammad ta gaishe shi, mu ma duk muka gaishe shi. Sai ce kash wallahi gashi ko yanzu ana kira na harkan kasuwanci na ne ya dan tashi, amma dan Allah ku dan jira ni yanzu nan zan je inda dan ba zan wuce minti 20 cikakke ba. Mun yi dogon lokaci muna jiran Alhaji Ibrahim ya dawo bai dawo ba har misalin karfe 4 na yamma. A lokacin nan ma ba lallai mahaifina in ya je a fito da shi ba. Hajiya Sakina cikin tausayawa ta kalli mahaifiyata ta ce bari na kira muku Alhaji ko lafiya, kuma ya san ai ya bar ku ya tafi, ko da waya ai sai yayi in ya san ba zai dawo ba sai ya ce kawai ku tafi sai gobe, amma dai bari na kira shi. Hajiya Sakina ta dinga kira, ina wayan Alhaji Ibrahim ma ta ki shiga. Masu sauraro na ku biyo mu a shiri na gaba domin ku jiya ta kasance tsakaninmu da Alhaji Ibrahim. To sai ku biyo ni a shiri na 10. Taku har kullum Aisha Shu'aibu Gagaraba Dorayi. Masoya na kar ku manta da danna min subscribing tare da alaman kararrawa domin samun shirye-shirye na masu faɗakarwa da wa'azantarwa. Ku bibiyi channel ɗina mai suna Gagaraba Hausa TV.